Assalamu alaikum, sunana Alhassan Musa. Ku yi subscribe na YouTube channel na wato Alhassan Musa TV. Yau ne zan nuna muku yadda za ka iya dawo da Facebook naka in an yi hacking na Facebook naka. Inda za ka dawo Facebook in ka shiga nan. A gane in ka shiga nan wato Facebook. Zan nuna maka ba komai a cikin Facebook naka. Nan abu na biyu nan haka, a gane sai ka zo ka sa number wayanka, nan yawwa. Bayan ka sa number wayanka sai ka zo haka nan sai ka zo haka, ka fahimce ni, sai ka yi forgot password. Bayan ka yi forgot password zai nuna maka asalin Facebook inda kake da ya danna nan Musa Hassan Musa. Wa alaikum salam. Yawwa sai ka yi go, yawwa ka gane continue, sai ka yi continue. Kuna fahimta na? Sai ka yi continue. Za su turo maka text na code ɗin, wato a cikin wannan number ka za su tura maka text na code ɗin. Yawwa ya kai waiting nashi a nan. In ya zo sai ka zo ka sa a nan, za a nuna ma filin canja password ɗin. Kuna fahimta na? In kuma ba su turo ba ka shiga nan do not send a code. Kuna fahimta na? Yawwa ku yi subscribe na Alhassan Musa TV a YouTube channel, wato Alhassan Musa TV. Haka na samun abubuwa da dama ko da yaushe. Da Allah kada a manta.